أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. A daidai wannan rana kuna tare da Shehu Umar Mahdi da fatan muna lafiya. Kafin mu fara wannan karatu namu ina roƙon da 'yan uwa musulmai masu sauraro na ƙasa da ƙasa mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Na samu matsala ta YouTube. Insha Allahu shi ne muka buɗe sabon group, sabon YouTube. Insha Allahu domin ci gaba da kawo muku asraru tunda ba fasawa za mu yi ba. Da izinin Allah kuna jin daɗin ayyukan mu kuma muna godiya da addu'o'inku da sauransu. To don Allah a daure a tallata mana wannan makaranta tamu, a daure a mana sharing ɗinta, a tura duk iya yadda mutum zai iya duk inda al'ummar musulmi suke. A yi saboda ma'aiki, saboda taimakon kanmu da kuma waɗanda muke a tare da su. Insha Allahu a taimaki kai don Allah, a daure a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing don Allah. A ce fa an cire ƙyashi. Yawwa an cire ƙyashi za a iya haka. Sannan kuma ina mai gabatar muku da wannan sirri insha Allah na tasrifi da izinin Allah. Duk wanda ya ce babu tasrifi to kwata-kwata bai ma san me ake nufi da tasrifi ba. Kamar ya ja da cewa babu wani asiri a duniya kenan, asiri baya kama kowa baya yi kenan. To alhamdulillahi iya waɗanda suka yarda da wannan zan ba ku wannan sirri. Wanda ba su yarda ba don Allah kada ka ɗauka. Ko namba ta ne kaka ɗauka ka zo ka ce kana buƙatar maka ƙarin bayani a kai. Amma in dai ka yarda to in ma baka gane ba ka ɗau namba ta ka biyo ni ta WhatsApp insha Allahu ko in maka aiki na tasrifi ko kuma kai ka yi da kanka da izinin Allah. Amma wannan sirri mai kyau ne da izinin Allah. Wannan turare ake siya da izinin Allah. Bayan ka siye shi ana kiran shi da shambutu. Da izinin Allah in ka siya wannan turare sai ka samu bokitin roba na fenti mai marfi. Ka samu bokitin roba na fenti mai marfi sai ka tsinko tumfafiya guda 7 ka zuba a cikin bokitin. Ka haɗa da samfurin kalan kuɗin da kake so. Kwalban turaren ko kwance ta kada ka yi ka saka ta haka ciki ka datse ka yi datse sosai. Ya datse sosai insha Allahu sai ka ajiye a ɗaki. Kowace kusurwa ta ɗaki za ka iya ajiyewa da izinin Allah. Bayan ka ajiye sai ka samu a bayan sallar isha 10 ta yi, 11 ta yi, 12 ta yi zuwa ƙarfe 1, 2 haka sai ka farka a bacci. In ma ba ka yi bacci ba already sai ka tashi. Sai ka yi alwala kai nafila raka'a 2, Fatiha da Ayatul Kursi 7, Fatiha da innama amruhu iza arada shay'an qul lahu kun fayakun 20. Fatiha da qul huwallahu 7, Fatiha da innama amruhu iza arada shay'an qul lahu kun fayakun 20. Raka'a ta 2 kenan. Kana sallamewa to ka gama aikin ka na innama amruhu kenan sai ka zauna kai miftahul amal ɗinka. Salatu annabi cikin carbi, halala cikin carbi, istighfari cikin carbi. Bayan ka kammala insha Allahu sai ka ɗauki wannan wurin da ake cewa Allahumma arzuquni, Allahumma arzuquni, Allahumma arzuquni. Ma'ana fassarar shi ne Allah ka azurta ni, Allah ka azurta ni. Already daman ka gama innama amruhu a sallanka. Bayan ka yi wannan 1111 Allahumma arzuquni ka yi 1111 nake nufi kenan insha Allahu. Sannan sai ka karanta suratul jinni. Qul huwa kenan sai ka karanta ta sau 7. Sai ka fita daga ɗakin ka je wani ɗaki ka kwana. Da sassafe insha Allah lokacin da ka tashi daga bacci sai ka zo ka buɗe da izinin Allah za ka ga har zuba su kai ƙasa. Za ka ga bokitin marfin ya fincike ma har suna zuba ƙasa da izinin Allah. Ma'ana ya cika da kuɗi kenan. Lallai wannan sahihin sirri ne. A daure a mana subscribing, a yi mana sharing da izinin Allah. Domin ƙarin bayani ga nambobin mu na WhatsApp a tuntuɓe mu a kowannensu. In baka samu ba wannan ka samu a wannan. Na gode bisalam.